Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Talatan nan ya karɓi bakuncin gwamnonin kudu maso gabashin ƙasar nan. An haka dai an ce waɗannan gwamnoni na kudu maso kudun ƙasar nan sun karɓi tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don tabbatar da cewa kila waɗansu abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. An ce sun garkama kofa kuma sun tattauna. To koya wannan tattaunawa ta kasance lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Kaduna ya ce ne a hukunta wanda aka samu da laifi musamman wajen tada rikici. Ya ce gwamnatin tarayya ba za ta yi wasauta ba don ganin cewa an hukunta dukkan wanda aka samu da hannu wajen tada wannan rikicin da ya sanadiyar rayuka da kuma tada da kuma asarar dukiyoyin jama'a da dama, wanda ya ce yin hakan ba zai samu ka'ida ba a cikin wani tafiya da aiki ciki, dole ne a hukunta su. Dahiru Ahmed ne ke maka sallama a cikin shirin na 191 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wannan bayanai sai Ali Gora tuya karanto mana labaran siyasar duniya. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kai ziyara jihar Kaduna domin jajantawa al'ummar jihar bisa rikicin da ya barke wanda ya janyo asarar dukiyar da rayukan mutane 75. Buhari dai ya bayyana bacin ransa akan tashe-tashen hankulan da ake yawan samu a jihar Kaduna, don haka ya buƙaci ganin an kawo ƙarshen lamarin. Shugaba Buhari ya kuma umarci rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙara sa ido musamman game da hanyoyin da miyagun mutane ke bi wajen tada rikici domin kare al'umma. Yana mai buƙatar rundunar ta zage damtse wajen gurfanar da masu laifi a gaban kotu. Yayin wani taro da ya samu halartar sarakunan gargajiya da shugabannin addini da ƙungiyoyin kabilu, shugaba Muhammadu Buhari ya buƙaci su ƙara shiga cikin al'ummar su, kada kuma su kuskura su ba miyagun mutane kariya a duk lokacin da jami'an tsaro ke neman su. Alamu na cewa kimanin 'yan majalisar wakilai 36 jam'iyyar APC na iya barin jam'iyyar yayin da rikici ke ci gaba da barkewa akan rasa tikitin su na komawa majalisa a zaben shekara 2019. Bincike ya nuna cewa kimanin fusatattun 'yan majalisar wakilai 36 ne za su iya barin jam'iyyar APC a mako mai zuwa. Idan dai za a iya tunawa kimanin 'yan majalisar 70 ne suka yi zanga-zanga akan rasa tikitin su na komawa majalisa bayan zaben fidda gwani. A ranar Larabar da ta gabata ne dan majalisar wakilai daga jihar Kaduna Musa Sobai bar jam'iyyar APC a zauren majalisar da ke Abuja bisa dalilin cewa an yi masa rashin adalci. Musa Soba ya kuma tabbatar da cewa wasu 'yan majalisar wakilai za su bar jam'iyyar APC kafin ranar 17 ga watan Nuwamba na shekara 2018. Lauyan tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayoshe ya ce an saki wanda yake karewa a ranar Litinin da ta gabata bayan ya shafe tsawon makonni 2 a tsare. An da ya saki Fayoshe ne bayan ya cika sharuɗan belin da kotu ta ginda ya masa waɗanda aka yi kwanaki 2 kafin a samu ya cika su. Lauyan Fayoshe zai kuma ya bayyana manema labarai cewa Fayoshe yana nan garawa kuma zai ci gaba da fafutukar ganin an kawar da gwamnatin APC da makafin da basu san hanyar da suka dosa ba ke jagoranta. Mai magana da yawan Fayoshe Lere Olayanka ya tabbatar da sakin uban gidansa a shafin sa na Twitter jim kadan bayan Fayoshe ya fice daga kotun bayan ya cika umarnin belin sa a Lagos. Jami'ar PDP ta ce tana ci gaba da tattaunawa da wasu kananan jam'iyyu domin tsayar da dan takarar shugaban kasa guda da zai kalubalanci shugaba Muhammadu Buhari a zaben shekara 2019. A makon da ya gabata ne hukumar zabe mai zaman kanta kasa INEC ta fitar da alƙalumman da ke nuna cewa 'yan takara 79 ne za su iya takarar mukamin shugaban kasa a ƙarƙashin jam'iyyun siyasar Najeriya. Shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP Sanata Walid Jibrin ya shaida manema labarai cewa ko kadan jam'iyyar su bata da wata fargaba akan yawan masu neman kujerar shugaban kasa. Yace suna da kwamitin haɗin kai na jam'iyyu kusan 35 da suka yarda da cewa idan aka fito da mutum guda dukkan su za su bada goyon baya. Sanata Walid Jibrin yace suna tattaunawa da jam'iyyun domin su samu maslaha akan mutum guda da za a tsaida a matsayin dan takarar shugaban kasa. Sanu da sauka dan mutanen gora mai saurari barkanmu da haka barkanmu da sake saduwa da kai. Gwamnoni da hudu daga cikin gwamnonin nan na kudu maso kakashin kasar nan sun riga sun ziyarci shugaban kasa Muhammadu Buhari a ranar Talatan nan, sun kuma zanta sun garkama kofa sun yi kuskus. Komai suka tattauna abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Idan yake ana kallon cewa zaɓukan shekara 2019 na da karatuwa musamman bangarori da dama. To koya za ta kasance abin da za a jira a gani kenan. Har ila yau shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo jihar Kaduna, inda kuma ya zanta tare da yake ganin cewa suna da ruwa da tsaki musamman kan sha'anin zaman lafiya da fahimtar juna. Ya zanta tare da sarakuna da kuma masu ruwa da tsaki a bangarori da dama wanda wannan abubuwan suka shafa. Ya ce lalle ne a hukunta wanda ake kallon cewa suna da laifi a cikin wannan tarin shahida da aka yi musamman ta da yamutsin da aka yi a jihar Kaduna wanda ya sanadiyar asarar dukiya da kuma rayukan waɗansu daga cikin jama'a, wanda ya ce kuma dole ne ya yaba wa gwamnatin jihar Kaduna ƙarshen jagorancin Malam Nasiru Ahmed Al-Rufai kan namijin kokarin da suka tabbatar da cewa an magance yaduwar al'amarin wanda yake bai kai ya kawo kamar da ake ta zato ba. Ya ce abin da ya kamata kawai a yi shine a hukunta dukkanin wanda aka samu da laifi don ganin cewa abubuwan sun kammala
an ga manya-manyan jami'an tsaro da kuma hafsoshin tsaro da suka biyo shugaban kasa Muhammadu Buhari zuwa jihar Kaduna don tabbatar da cewa an jajanta bisa rasuwar da aka yi wani Agon Adara, wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari ce ne an yi rashi babba a jihar Kaduna, kuma dole ne a jajanta wa mutanen jihar Kaduna bisa wannan rashi da aka yi. Har ila yau akan abin da ya shafi magana da zaman lafiya da fahimtar juna a jihar Kaduna, shugaban wata kungiya da ke shiga tsakani da kuma zantawa tsakanin farar hula da kuma 'yan sanda, Comrade Yahaya Abdullahi, wanda aka fi sani da yayo, zai karin haske kan mahimmancin irin wannan kungiya da kuma irin aikin da suke na sa kai don samun zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin mabambanta addinai daban-daban. Ya ba ku tunanin kafa ita wannan kungiyar haka? Mun kafa ta ne saboda wayar da kan mutane su gane cewa babu wani mutumin da zai dinga tafiya babu doka ya ce yana tafiya lafiya. Don mutane su gane doka, su san meye doka kuma su bi doka. Sannan idan ba su yi laifi ba su gane ba su yi laifi ba. Shi dan doka dama aikin shi shine ya kiyaye abin da ya zama kure, ba abin da kuma ba kure ba. Babban nasarar da muke samu shine duk inda muka je mukan samu godiyan Allah a wajen mutane, kuma duk matsalolin da muka shiga Allah yana kawo sauki. Sannan kuma ba mu taɓa yi wani ya ba mu kuɗi ba, muna amfani da kuɗaɗen mu ne. Kuma shi kanshi mai girma aiji ran da muka je muka zauna da shi ya ba mu gudunmawa 100% na ba mu lokacinsa da kuma ba mu wani wayayyun abubuwa da wasu littattafai da za su taimake mu akan sanin menene dan sanda da kuma me dan sanda yake nufi, sannan menene amfanin al'ummar gari da dan sanda. Police Public Campaign Program, muna campaigning ne don mutum ya gane cewa dan sanda abokin kowa ne. Dan sandan nan fa ko baka yadda abokin kowa bane, yana iya yiwa yayanka ne, yana iya yiwa kananka ne, yana iya yiwa makocinka ne, kun yi makaranta tare, kawai dan ya sa ya dufin sai zama abun tsoro? Ai abokinka ne, amma menene zai sa ka zama abun tsoro a wajen shi? Sai ka zama kai mai laifi ne ko kai mugu ne. Amma idan baka da wannan kamalar ta muganci, ta wani abu na rashin ji, to me haɗa kan ɗan sanda? Za ku zauna ku yi hira, ya sai ɗan sanda na zuwa ya siya kaya na sawa, yana yamma matan shi ɗinki, yana siyan waya, yana siyan recharge card kamar yadda kai ma kake yi. Saboda haka shi ba shi da wani bambanci da kai, idan ka taka doka ne yake taka ka. To daga lokacin da aka kafa ita wannan kungiyar zuwa yanzu, akwai wani gangami da kuka taɓa yi domin wayar da kawunan al'umma? Mun yi wannan ba ma a nan Kaduna ba, saboda ni kamar yanzu da nake state coordinator da federal coordinator, mukan je Kano, mu shiga Jigawa, mu shiga can har ƙasar Inyamurai. Sannan idan wani matsala ya faru wanda ya zama da za mu yi rubutu a kai, muna rubutu a kai mu jefa shi a Facebook, kuma mukan yi mu tura wa IG, DIG duka sun san da zaman kungiyar, suna turowa. Misali yanzu a Kaduna sai a ce commissioner of police zai fitar da wani runduma ya ce rundumar zaki. To kaga daga mun ga jami'an tsaro sun shigo masu wannan alamar, za mu ce ga rundunar zaki. Comrade Yahaya Abdullahi, wanda aka fi sani da Yayos, kenan shugaban wata kungiya da ke shiga tsakani, musamman tsakanin fararen hula da kuma 'yan sanda, wajen samar da tsaro a unguwanni da kuma ƙananan hukumomi don a tabbatar da cewa an yaki tukuru na abubuwan da suka kama musamman dai a cikin siyasa a Najeriya baki daya. Ita kuwa ambasada Fatima Gwani ta ce wannan kungiya tata wacce ake kira Grassroots Movement for shugaban kasa Muhammadu Buhari, musamman dai a cikin tafiyar da ake ganin yadda shekara 2019 ke da karatuwa, ta ce sun damu sai matsaloli, amma a harin yanzu tana tare da shugaban kasa Muhammadu Buhari, kuma shi za ta yi sak har zuwa wannan lokacin da ake bukata halin yanzu. Mun ji abin bakin ciki ya same mu, ko mun gani ganau ne ba jiyau ba, tun muna ji ya zo ya zama mun samu, yanzu mun kama a hannu. Akwai mutane da suke tare da mu, da suna tare da mu, wasu daraktoci da ma'aikata tare da mu, to yanzu sun dan je gefe bayan fage, sun ce za su yi, sun rubuta cewa grassroots mobilizer for Atiku. Ni bana Atiku, organization na baya tare da Atiku. SAC mu baba ne, kuma da baba muke yi, kuma 2023 bayan 2019 2023 in baba ya tsaya anan za mu tsaya mu yi tunani inda za mu bi. Ina kira ga mabiyanmu gaba daya, kowa ya kyamaci wannan kungiyar da suke so su bi. Mu baba muke yi, kuma baba za mu yi. Suna yin waɗansu abubuwa irin waɗannan da muke samun labari, suna da letterheading, suna forging signature nawa, suna sa national coordinator, waɗansu su ce national chairman,
din da sauransu. Ni dai na raye ban mutu ba kuma lafiya na lau. To na ji hakan amma ban gani ba, yanzu na kama. Ba shakka akwai sun biyo bayan fage ne. Mun yi suspending nasu saboda irin waɗannan irin kurakuren da suke yi. Mun kira so 1 so 2 so 3 mun jawo hankalin su a daina, mai yi ya daina. To ba su ji ba shakka su ne suka koma suke irin waɗannan ababa. Ai ko makiya sun san baba ya yi aiki. Ai ga tashan jirgi, ai ana shiga har makiyan suna shiga su tsallaka zuwa Kaduna. Sukan je su bar motocinsu manya-manya su shigo kuma su tafi har da makiyanmu. Ai baba ya yi aiki. Sannan ga Nigerian Airways ana nan za a kawo mutane su hau Nigerian Airways namu na da. Baba ne ga maganan corruption kusan ya zama zero. In kana da kudinka kana cewa baka da shi. Baba shine yayi wannan. Ai kuwa baba ya yi abubuwa na a zuwa gani. Legacy ne mai kyau za mu bari. Baba shi ba kowa ne a ransa ba, Najeriya ne ya zan yi da al'umma shine a rayuwarsa. Don haka ina kira ga dukkanin mabiyanmu har wanda ba su bi mu su ma su zo su canza, su zo mu yi baba ya gama project da ya fara. Ma'ana 2019 Allah ya yi masa zabi, mu yi masa zabi mu yi tsaye. Ambassador Fatima Gwani kenan ke tufa lokacin bakinsa kan tafiyar shugaban kasa Muhammadu Buhari. Alkasim Sa'id ya ce zaman lafiyar da aka samu a jihar Kaduna amma da ya kamata mutane su ƙara runguma a jika don tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Ya ce irin abubuwan da aka gani a baya ba su bane aka gani a halin yanzu, domin irin yunkuri da aka yi na gwamnati don tabbatar da cewa an daƙile yaɗuwar al'amarin. Na farko abin da za mu kira ga al'umma musamman halin da aka tsinci kai a jihar Kaduna. Ya kamata waɗanda suke ganin tashin hankalin na yana da wata riba su zo su kirga ribar da aka samu akan wannan tashin hankali a jihar Kaduna, wanda na tabbatar da cewa al'umma sun yi asara, gwamnati ta yi asara, kuma wannan tashin hankalin mun tabbatar da cewa ba zai kai jihar nan ga tudun mun tsira ba. Waɗanda ma suke ganin sun kirkiro wannan tashin hankalin ko don su jawo ma gwamnatin jihar Kaduna bakin jini ko kuma don su jawo ma mai girma gwamnan jihar Kaduna bakin jini, to wannan abin shi ya tabbatar ma da duniya cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna gwamna ne wanda zai iya kula da kare rayuwar al'umma. Saboda haka al'umma sun ga cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna in akwai wata kiyayya ma dole su aje a gefe, su tabbatar da cewa sun rungumi tafiyan Malam Nasir Ahmed yan Rufa'i 100%, saboda wannan tafiya ce wanda za ta kai al'umma ga tudun mun tsira. Duk wani wanda yake da addini, wanda yake da aƙida, ba zai iya kare addinin shi da aƙidar shi ba tare da zaman lafiya ba. Shi yasa ya kamata al'umma su gane cewa wannan zaman lafiyan shine kan gaba a cikin al'umma. Kuma ina kira ga zababbun mu waɗanda ba su zo sun jajanta mu al'umma ba, su tuna da cewa kaman abin da Bahaushe yake magana, kifi yana ganin ka mai jar koma. Ya kamata su zo su jajanta mu al'umma dangane da wannan ibtila'in da ya fada masu, kuma su gane cewa al'umman nan sun gane wa'annan irin mutane ne za su iya kare muradinsu da rayuwarsu baki daya. Abin da ya kamata al'umma zababbu su mai da hankali a cikin wannan jiha tamu ta Kaduna da ma kasar nan baki daya kenan. Alkasim Sa'id kenan dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna ke tofa lokacin bakin sa kan waɗansu batuwa suka shafi maganar zaman lafiya da kuma fahimtar juna a jihar Kaduna. Ita ko malama Aisha Musa ta ce irin abubuwan da aka gani musamman da na jihar Kaduna kan zaman lafiya da fahimtar juna da kuma irin wancan abubuwan da ake kallon cewa dan suna izawa dan kokarin ganin cewa an kaure da muka bari, ta ce abu ne wanda yake bai da kyau, kuma kokarin da gwamnatin jihar Kaduna ta yi dan a samu zaman lafiya abu ne mai kyau wanda yake tabbatar da cewa dukkan wanda yake kan wannan turba to gwamnatin jihar Kaduna tana ta ne kuma tana kallon yadda abubuwan ke tafiya, a don haka ba za a bari abubuwan su kankama ba. Farko dai muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma muna godiya ga shi gwamna Malam Nasiru yan Rufa'i da ya jajirce ya kokari ya ga ya dakila wannan fada da ake ciki. Muna mai godiya kuma muna jinjina a gare shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi. An ce wa ku mata ku kun ji daɗin zama da mazajen ku suka yi a gida na kusan kwanaki biyu, ko ina gaskiya wannan magana? To alhamdulillahi, ai ba a ce ba a ji daɗin zama ba, mun ji daɗin zaman da muka yi da mazajen mu, saboda kila akwai wani lokaci da mace take so mijinta ya bata bai bata ba saboda yan wasu hidindimu, amma yanzu kila sanadiyar dokan da an sa an ƙara ɗan shakuwa da juna. A gaskiya mun ji daɗin wannan doka dan bacin Allah, sa'annan shi wannan doka da Malam Nasiru yan Rufa'i ya sa, ina ga da abin da za a yi ba ƙaramin abu bane. To don haka ni ina ga dokar da aka sa ba wani abu bace ta ɗan lokaci kaɗan ne, ina ga kwamma
a sa dokar da a ce kuma an saki mutane haka kowa ya fito yayi abin da ya ga dama. Mu kungiyar Ummul Khair Foundation kullun da mun magana da muke yi a zauna lafiya, kullun nasihar da muke wa mutane a zauna lafiya. Allah subhanahu wataala zai iya jarabtar mutane da abubuwa da yawa, kamar a cikin alqur'ani mai girma Allah subhanahu wataala yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wala nabluwannakum min al-khawfi wal-ju'. Allah sai da ya rantsuwa ya ce wallahi zan jarabce ku da wani abu na tsoro kamar halin da muke ciki yanzu, wal-ju' kuma da yunwa, wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat da tawaya ta ƴaƴaye da dukiyoyi da tsirrai. Amma Allah ya ce wa bashiris sabirin, ya ce ya rasulullah kai ma masu haƙuri bishara alladhina idza asabatuhum musiba, wanda idan wata musiba ta same su cewa suke qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suna cewa daga Allah muke kuma gare shi zamu koma. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan su ne Allah subhanahu wataala ubangijin su yake musu wani salati wa rahma kuma yake lullube su da rahma wa ulaika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. To wannan halin da muke ciki dama Allah subhanahu wataala ya sa zai jarabce mu, dan haka mu yi hakuri ko mu yi farko insha Allah zai yi karshe. Hajiya Aisha Musa kenan ke tawo lokacin bakin sa kan batun da shi magana zaman lafiya a jihar Kaduna. Ita kuwa shugaban kungiyar nan ta Ummul Khair Foundation Hajiya Maryam Yahaya Sani, ita ma to albarkacin bakin ta ne kan yunkuri da aka yi da kuma namijin kokari da shi gwamnatin jihar Kaduna man Nasiru Ahmed Rufai kan wannan tafiya da aka yi ta samun zaman lafiya. Yau da aka ce su Zamfara su Jos za a ce an kwatanta musu wannan, ina ganin jinanan da za su salwanta ba zai kai irin wannan ba, amma wannan sai dai kawai tsautsayi ya faɗo, amma kam an ɗauki matakan tsaro. Gaskiya jinjina da gwamnan jihar Kaduna da shi da kwamishina na police wanda suka zagaya suka tashi suka zama dai su ne masu gadi, sannan sauran kuma mu jama'a mu ne muka zama kamar gwamnoni wanda mu ake tsaron mu, kuma Allah ya saka musu da alheri. Domin da ana ba da shugabanci ni ina jin zan ba gwamnan field marshal ne. Masha Allah. Field marshal Malam Nasir Rufai. Ana jin akwai wani kalubale da shi gwamnan jihar Kaduna zai fuskanta. In dai dama ka san mutum aka halice shi dole yana da mahassada, dole kuma yana da wa'inda masu mishi cikas. Amma mu kamar mu ka gani kungiyar Ummul Khair Foundation ba mu shiga cikin siyasa sosai tsantsa ba, amma akwai kungiyoyi kamar guda 60 da suke karkashi na wanda muka zauna mu da kanmu muka fara tantance irin ayyukan Malam Nasir Rufai, sai da muka tantance guda wajen 47 kungiyoyin na mata ku da na maza kawai. Har da youth, har da samari matasa, maza da mata yawa, sannan amma mata sun fi yawa gaskiya. So muka zauna muka fara tantance, muna kwakulo irin aikace-aikacen da muka ga Malam Nasir Rufai yayi, kuma a cikin abin da muka fara yanzu mun fara tantance wajen guda 47 ayyuka waɗanda aka yi ko waɗanda ake shirin yi. A'a, wanda aka yi ne, wanda kila shi kanshi gwamna ma ya manta yayi, amma mu da yake idan mu kuralla ne muna kai, tunda mu abin ya shafa shi yasa muka sa ido kuma muka fara tantancewa, kuma in Allah ya da mu gama ba muna zaune ne saboda wannan ya zo ne akan lokaci, shi yasa muka ce to abin nan. To Hajiya, ko zaki iya gaya mana kaɗan daga cikin irin ayyukan da kuka gano? Kaɗan, ba wai duka ba. To muna iya gaya maka kaɗan daga ciki. Kaga kamar daga ciki abin da muka fara tantancewa shine muka duba yadda tsaron lafiya yake, sannan ga wannan mataki da aka dauka wanda fitina ne aka yi niyyar ta ruru ta girma, amma Allah ya kaskantar da ita ta zama ƙanƙanuwa. Gwamna ya zama shine yake kula da jama'an Kaduna, kuma aka tsara rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Hajiya Maryam Yahaya Sani kenan ke tofa lokacin bakinsa kan batun da ya shafi maganar zaman lafiya a jihar Kaduna. Sai su kuma masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis gare ka. Ƙungiyar kwadago ta ce tana nan akan bakanta na karɓar naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Da wannan ne 'yan Najeriya suka bayyana ra'ayika mabambanta a shafinmu na sada zumunta. Habiba Muhammad Rahmat cewa ta yi ai hakan shine daidai. Yusuf Sha'ibu Master shi kuma cewa to shi kuma mara albashi yaya za a yi da shi, domin ana ƙara albashi komai zai ƙaru a kasuwanni. Amina Hassan Fago cewa gaskiya muna goyon bayanta idan aka yi duba da yadda komai na rayuwa ya riga ya canza. A
ra'ayin Aminu Hassan Fago mai Terminus Jos. Shi ko Alhaji Kabiru Highlanders cewa ni dai ina roƙon ƙungiyar kwadago ta yi haƙuri kar ta je yajin aikin da take cewa za ta yi. Ita kuma gwamnatin tarayya da ta jihohi yana da kyau ku zauna da waɗannan ƙungiyoyi ku fahimci junanku. A ra'ayin Alhaji Kabiru Highlanders. Usman Gangara cewa muna goyon bayan haka. Lawan Ashiri yan doma shi kuma cewa hakan ne amma dai nasara ake bukata ko ba a samu yanda ake so ba. Idan dai dan talakan Najeriya ake yi da zaran kundi suna ja'in ja sai wani bangaren yayi hakuri domin a samu maslaha. Awal mai siminti samu naka cewa wannan kam yayi daidai Allah ya taimaka. Rooney Boss Vincent cewa talakawa muna bayanta ma'ana suna tare da kungiyar kwadago kenan. Nasiru Hamza Hamdala shi kuma cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta karɓi bukatar nan ta kungiyar kwadago domin hakan shine maslaha ga talakawan Najeriya. Idan dan talakawa dai ake mulki. Sako daga Nasiru Hamdala daga garin Tafa. Umar Arabi cewa Allah sarki kungiyar kwadago wannan matakin yayi daidai jajircewa shine zai sa ku cima haƙƙoƙinku ga gwamnati. Allah ya bada nasara. Sako daga Umar Arabi kan giwa. Bashir Umar Gwadangwaji cewa ni a gaskiya ina goyon bayan ta 100% akan matsayi da suka yi kuma duk gwamnan da baya goyon bayan wannan tsari ba ma tare da shi a zaɓe mai zuwa. Abdulbasi Zubair cewa ni ma ina goyon bayan ƙungiyar kwadago saboda wasu 'yan tsiraru ne kawai suke kwashe kuɗin ƙasa sai sa ba sa so a ƙara albashin ma'aikata. Bulama Isa Gangara cewa ya kamata a samu daidaito don talakawa ba ma son a yi yajin aiki. Hamza Ishaq Buto da dariya ya shigo inda ya fara kyakkyatawa kamar haka. Sai ci gaba da cewa namu ba irin nasu bane. Wannan batun yayi kyau mu dai fatan mu Allah ya ba mu shugabanni na gari. Sako daga Hamza Chief My 12 Market Lagos Nigeria. Muhammad Sani shi kuma cewa Allah sa a dace. Shi kuma Hamza Ji Sarki cewa wannan gaskiya ne idan aka duba farashin kaya a Najeriya da darajar kudin ƙasa 18,000 ba zai rike koda mutum mara iyali ba. Inji Hamza Ji Sarki kenan. Masu kallon mu da sauraron mu ku ta turo da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Dimokradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗi suna da cikakken adireshi a aiko da takaitattun sakonni wanda za mu karanta ba masu karanta ba a kuma kauce barin zance. Wasiƙun masu kallo tare da saurari kenan baban gida bangis aga yi gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga. Ja mu je. Allah ya ce wanda bai ji barau ba lallai ya jira ya ji hoho. Ƙaryar da ƙiri ba ta wuce magana ne dai irin ta mai. Ai hankali ina dalilin hana kai zaman lafiya mutum ya dinga ɗaukan duma magaji da nishi. Anya zai yiwu ka ɗauki wuka ka caka a cikin ka hanji waje kuma ka ɗaga yatsa wai har kana dunkula hannu kana kirari towa kake ma kuri ba gurin yi bane domin ba lokacin bane yanzu kare ma ya daina faɗa in ma ka wuce gidan haya gaga baka jin komai dan maganan wajen haushi da abin da ake kira fitina yanzu ya rage sai dan adam kuma dan adam din in kaga an ce wane ya kasa zaman lafiya in ka bi ausuli ka bincike kai an da hankalinka zaka gane akwai cikin abu uku in ba a tsotsa kwalba to ana busa hayakin in ba haka ba kuwa to lalle usulin dan gajere ne domin wanda ya san ya fito cikin dangi yana da yan uwa yana da baya yana da waɗanda yake tunanin iko a'a bai fatan masifa ya zamanto tacin masu ba zai yarda ya dubi wani ya ja shi ko ya jefa shi cikin yanayi na rashin jin daɗi ba. Malam Tanau ya ce yanzu dai mun gane in ba a yi hattara ba to yan nuna na nan ta kusan nunawa lokaci ne dan kurare ya rage shaura ruwan ko ku zauna ku yi zaman dubi ya zamanto kun gyara ko ku ci gaba ku kuka ji ya rage duk dai ruwan zaman lafiya dai ya fi komai a gurin kowa duk wani tunani irin na mutanen banza ne a ce da arziki garin wasu wai gara garin a garin ma gara gidanku ko gidan wai gara kai din nan to a da ya hatara al'amarin ba haka nan bane rayuwa ya gajera ce amma sannu a hankali zaka koma gurin shi Allah kuma ka sani wanda duk ka cuta to yana nan zai duba kuma zai fidda ma kowa haƙi wanda da ya cuci wani Allah sai ya biyo haƙi kuma babu gudu babu ja da baya. Wasikar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shirya Turbar Dimokradiyya ta hanyar turo sakonnin ku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance musamman abubuwan da ake kallo a siyasance a jihohin ku kana hukumomin ku da ma dukkan inda kuke kallon wannan shirye-shirye namu na Turbar Dimokradiyya.
za ku iya aiko wannan shirye-shirye ne a shafinmu na Facebook Turbar Dimokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Dimokradiyya ya zo karshe. Ni Dahiru Ahmed da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu. Thank you.